Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So abin da zamu kira a wannan mako shine sakagon kare. So sakagon kare zamu kira a wannan makon. Idan zuwan kai ne farko kenan a YouTube channel mai suna Arewa Fasaha, to sai ka subscribe sannan kuma ka ba mu like. Saboda duk bayan kowane mako muka kira abubuwa kamar irin haka. So abin da zamu fara da shi, zamu samu silim sai mu yi designing din cikin robot din namu haka, sai mu ciro shi. Sannan za mu ɗan yi soft papering nashi kaɗan saboda ya yi soft. Sannan kuma za mu huda ramin ainihin da kafafuwan robot ɗin namu zai tsaya, sai mu huda shi kamar haka. So wannan roban zan sa mana shi ne saboda kafan su yi soft wurin juyawa. So guda biyu za mu yanka shi kamar yadda kuka na yanka shi nan. Sannan za mu samu gearbox mota, sai mu connecting nashi da wayoyin battery da kuma switch, kamar dai yadda kuka ga ina kokarin connecting ɗin nan nasu a nan gurin. So za mu yi connecting nashi kamar haka. Aha, bayan mun connecting nashi za mu manna shi a jikin robot ɗin namu kamar dai haka yadda kuka ga ina manna shi nan. So shi ma switchin za mu sa shi ta ƙasa. Sannan za mu samu 9 volt battery, sai mu sa shi ma a ta baya kamar hakan ga. So za mu yi mai da ainihin kan batirin mu sa. So wannan kuma za mu sa su a ta nan wuraren ne saboda mu samu mu manna ainihin ɗayan faɗin da juna. So za mu sa screw a ta nan gurin, wato ta inda kafan na robot ɗin namu zai tsaya kenan. So za mu ƙara mai noti ta baya, sai mu ɗora shi saboda ya kama da jikin ainihin robot ɗin namu. So bayan nan za mu ɗauko ainihin ɗayan ɓangaren shi ma, sai mu sa mashi shi ma screw da noti kamar dai yadda muka sama wancan ɓangaren. Sannan zan sa mana ainihin gum a nan gurin da ainihin kan gearbox ɗin, sai mu ɗauko ainihin ɗayan ɓangaren mu manna su da juna kamar haka. Yawwa kamar haka yadda kuka ga na manna su nan. So za mu ajiye shi. Abinda za mu yanzu shine za mu samu giya, sai mu manna shi ma a jikin ainihin gearbox ɗin namu da yake jikin robot ɗin kamar haka yadda kuka ga ina manna shi nan. So sannan za mu ƙara samu ainihin giya wanda ya fi wancan, sai mu sa shi a jikin screw, mu ɗora da noti ya kama da kyau kamar haka yadda kuka ga ina ɗora shi nan. So amma nan za mu yi amfani da ainihin 4-minute gum ne saboda ya kama da kyau kamar haka. So ta bayan nan muka sa 4-minute gum zai yi tudu, sai zan sa mana super glue. So sai mu saka shi kamar haka. So guda biyu za mu sa su kamar haka. So kafafuwan sai su fito ta nan baya, sai mu sa noti mu ɗora shi ma kamar haka. So za ka ɗora shi kaɗan ne, kaka bari ya kama da ainihin jikin robot ɗin saboda ainihin wurin ne zai riga juyawa. So kamar haka yadda kuka ga suna juyawa nan. So in ka zo ɗora shi ta can gefen ba za ka matse shi ba ne. Aha, so yanzu abin da za mu yi shine za mu ƙara noti a nan gurin. Bayan mun ƙara mashi noti, so za mu sake sa washa, sannan mu ɗauko wani part kuma kamar haka mu sa saboda ya kulle mana giya ɗin, kada kafafuwan na robot ɗin su riga irin taɓan igiyoyin. Tunda mun sa can gefen, shi ma nan gefen yana da buƙatar mu sa mashi saboda abin ya yi looking fashion. Yawwa, za mu ɗora shi kamar haka. So abin da za mu yi yanzu shine za mu samu notuka guda biyu, sai mu haɗa kansu kamar haka. So za mu sa shi a cikin nan gidan ne saboda notukan su yi ƙarfi su kama da juna, saboda in suka fara juyawa ba za su karye ba. So za mu sa masu screw kamar haka. Sannan za mu samu ainihin silim ɗin kuma kamar haka yadda kuka na yanko shi nan, sai mu sa a jikin screw ɗin ya kama da wa'annan notukan. So yanzu abin da za mu yi, za mu ɗora shi a jikin robot ɗin namu kamar haka. So ƙwara huɗu ne za mu yi
duka kowane kafa za mu dora mashi kamar haka. Idan ba ku manta ba, bidiyon da na sake kwana 3 da suka wuce na ce muku na amfani da wani maths ne a physics wurin samar da kafafun wannan sakagon namu. So abin da za ka yi shine za ka je Google sai ka yi searching din Trend Beast Wikipedia. Jameson Lincoln Wikipedia sunan wani bature ne da ya samar da wani maths ta inda ake yi ainihin gabar dabba suke motsawa. So wanda da shi ne za mu yi amfani a wannan makon mu ma mu samar da gaban wannan robot ɗin namu. So za mu yi photocopy nashi sai mu kawo shi mu sa shi. Bayan mun sa shi sannan za mu huhuda ramuka na ainihin gabobin kamar haka. So zan yi mana makin nashi da pencil kamar haka yanda nake yi, sai mu yi designing din ainihin wato shape din kafan na ainihin robot ɗin namu kamar haka yanda kuga ina designing nashi. So bayan nan za mu fitar da shi kamar haka. Wanda ainihin wannan drawing din da muka yi da shi za mu yi amfani wurin seta ainihin kafafuwan na robot ɗin namu saboda komai ya fita a seti kamar dai haka yanda kuka ga ina seta sannan. So za mu ringa bin su step by step, one by one, muna jera su kamar haka har wato mu yi ainihin gama jera komi da komai. So za mu rika jera su a hankali haka. So bayan nan za mu samu noti sai mu saka a cikin ainihin kowane ainihin gaba na wannan kafan robot namu kamar haka yanda kuga ina saka wannan. So sannan sai mu juya shi a hankali. So ta bayan nan sai mu ɗauko ɗayan can shi ma mu sa shi kamar haka. So sai mu samu ainihin notuka da washa mu sa su kamar haka sai mu ɗore. So bayan mun ɗora su samu su super glue kamar haka saboda su makale da jikin screw ɗin. So wannan kafafuwan ainihin tafin kafan sakagon namu ke ga sai mu ainihin sashi a jikin kafan robotin namu shi ma kamar haka. So sannan za mu ɗauko shi ma notuka mu same mu sa super glue. So wannan kafan da kuka gana yi, so shine kafan sakagon namu da nake gaya muku. So zai rika ainihin aiki ne kamar haka. So za mu yi kafafuwan kwara 4 ne kamar haka yadda kuke ganin su a nan, sai mu sa shi a jikin ainihin jikin sakagon namu kamar haka yadda kuka ina sa su nan. So za mu sa masu washa da noti mu dora su. So haka za mu bi su one by one dukkan su kwara 4 mu sa su a jikin sakagon namu kamar dai haka yadda kuka ga ina sa mana su din nan. So dukkan su za mu sa masu washa da noti. Amma idan ka zo dora notin ba wai zaka kama su bane a jikin robots din da kafan su matsi. So zaka dan sa shi ne ka dora shi kadan saboda wurin juyawa. So bayan mun dora su suma kamar haka za mu sassa musu super glue kamar haka su kama. Aha, kusan ma ce mun kusa ainihin gama sakagon namu kenan, bari mu jaraba shi mu gani. So haka zai kasance sakagon namu yana tafiya kamar haka yanda kuka ganin nan. So abin da ya rage yanzu nan bari in samu mana kunni na sakagon namu masa. So yanzu nan sai gwaji, shikenan mun gama robots din namu na wannan makon na kare kamar haka. Kamar da dai na saba gaya muku, idan baka danna mana subscribe ba to ka danna subscribe saboda mu haɗe da kai a mako na gaba ko kuma kwana 3 masu zuwa. So sakagon namu yana tafiya perfect. So zan so a ce ka aje mana comment naka a kan bidiyon mu na wannan makon, me burge ka a bidiyon mu na wannan makon. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera wato ainihin sakagon kare. So idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka to ka ba mu like. Sannan kuma idan baka yi subscribe a YouTube channel mai suna Arewa Fasaha ba to ka danna subscribe saboda mu rika haɗuwa da kai a duk bayan kowane mako. So sai na ga ku a mako na gaba.